gashi nan wannan yadi biyu ne, ina ciro shi yadi biyu. To wannan ba irin tirikotan nan ce da take kawo a ƙasa tsayinta kamar haka ba. Ita wannan tirikota ɗin tsayinta gabaki ɗaya bai wuce gashi nan 33 ba. Gashi nan 33. To za mu fitar da gidan zip, ga gidan zip, ga gidan zip. To yanzu za mu zo mu yanka, za mu zo mu fidda press cup a nan gurin yanzu, amma bara mu yanka princess press cup ko. Yawwa to gashi nan sai muka sa inci 10, inci 13, nan gurin wuyan inci 7, to nan kuma inci 4, inci 7.5, gashi nan wajen inci 4 nan, gashi nan daga nan ma zuwa nan inci 4 ne. To nan sai muka sa inci 3.5, nan sai muka sa inci 4, shine haka, wanda zai tafi haka. Gashi nan. To ga daidai inda press cup ɗin ya ƙare, nan shi za ta tafi da shaɗin rigar yadda zai ba da 6 pieces ɗin tirikota. Gashi nan. Sai ka zo ka yanke shi, gashi nan ina yankewa. Yawwa nan gurin alamar gurin haɗewar tamu ce. Wannan mai gidan zip ɗin sai a mai da shi baya, sai a zo a ajiye wannan a nan, kawai juya shi aka yi haka, in aka juya shi haka sai ka samu tip
wannan sai ka zana shi haka, shi ne ya zama sai haka, sai a ja wannan haka, sai nan sai nan sai nan, a sha a wurin inci 7 ɗin nan da muka sa na wuya, to ga shi ma sai ka jawo shi haka. To yanzu sai a zo a sa out, na nuna muku inda ake sa out nan, 2.5 na ƙara space inci 2.5 na sa out na. Don wasu suna amfani ma da out ba ɗin rigata da muke sawa, gwara ka sa naka na kayan in ka auna. Sai ka zo kawai ka ja shi haka. To tun da an zana sai a zo a ɗauke wannan, yayin da ka ɗauke wannan ga shi nan, Allah ya sa cak ɗin na yana fitowa yadda ake gani. To ga shi nan dai. Yawwa, to ga shi nan sai ka zo ka ɗauke biyun nan, ka ɗauke biyun nan sai ka cire brace cup ɗin. Ga shi nan an cire brace cup ɗin nasu, wannan shi ne zai tashi